Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da ƙara saduwa da ku cikin wannan sabon bidiyon namu. Za mu muku wani application wanda za ka iya sauke application ba sai ta kan Play Store ba. Akwai wayanda tana zuwa ba Play Store, amma in ka samu app ɗin nan insha Allahu zai biya buƙata. Bari mu shiga cikin app ɗin mu ga yanda yake. Nine apps. Gashi nan mun shigo cikinsa. A yanda yake nan ga nan application kala-kala. Duk wanda kake so sai ka sauke. Wasu nan kala-kala nan. Sannan kuma za ka iya zuwa nan wajen kai sacin ɗin irin app ɗin da kake so. Bari mu yi sacin ɗin GB WhatsApp. WhatsApp. Data mu ba buɗe, bari mu buɗe data. Kun gan su nan? Sunan kala-kala. Duk wanda kake so sai ka yi downloading ɗinsa. A wajen download yanzu zai fara sauka. Network ɗin ne baya da kyau, kuɗin ya haƙuri. Ne kuɗin ne baya da kyau. Kun gani ya fara sauka? Kun gani? In ya cika hannun zai nuna ma install. Shi ne yana sauka. Bari mu jira ma ya sauka mu nuna muku yanda tsarin yake. Network ɗin ne baya da kyau, kuɗin ya haƙuri. Shi yana sauka. Dan ya haƙuri, har network ɗin namu ne baya da kyau. Ya gama sauka, har yanzu ya tafi installing. Idan kana buƙata a wajen install sai ka yi installing ɗinsa. Mu yanzu a kan wayarmu akwai shi, ba sai mun yi install ɗinsa ba. Mun gode. Dan Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa da like domin sanar da ku sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.